Ina fata an gane. A gurguje jama'a kamar yadda muka bayani tashin fari dama ka riga ka so sallanka da alwala irin na Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Bayan ka zo cikin cikakken tsarkinka tun daga tufafinka har wurin da zaka yi sallah. Dan haka kana zuwa ka tabbatar cewa dukkanin jikinka ka fuskantar da shi alƙibla tun daga yatsun kafanka har ainihin wato karan hancinka da goshinka. Komai ya kalli alƙibla. To yanzu kana istiwa'is saffi kenan, kana daidaita sau. Kai kadai ne ko a jam'i za ku? Kaga wannan yake nuna kenan ashe sadda za ku yi sallah a cikin jam'i tunda an ce komai naku ya fuskanci alƙibla. To kafanka ku kalla, kafanka ga yadda zai kasance kenan. Na dan uwanka ya kalli alƙibla, naka ma ya kalli alƙibla, kenan ta yaya za ku daidaita sau? Kan yatsa irin yadda muke yi. To kaga ashe wannan dosa na kan yara da kan yatsa sabanin daidaita sau ne. Za a miƙar da kafafun ne sai ya zan gefin kafan suna shafan juna. Dalili kenan da kaji ake cewa al aqdamu bil aqdam wal manaqib bil manaqib. Da haka ba musu cewa haka zaka yi ba wai kai ustazu. Ina fata mai haka zaka wasu ustazai ke sallah wai shi kawai saboda yayi kaudu sai haka. To ai ka bodewa alqibla. Ana son ka faɗan ka yi kalla alƙibla a daidai lokacin da ɗan uwanka ma ya kalla alƙibla. To kafafunku za su haɗu, shine ma'anar al-manaqib bil manaqib ko al-mankib bil mankib. Ina fata an gane. Sannan al-qadam bil qadam, kafa su haɗe da kafa. Jama'a an gane? To yanzu ka fuskanci alƙibla, abu ɗaya da ya rage da ba fuskanci alƙibla ba shine tafin hannayenka. To shi kuma sai ka fuskantar da su a lokacin da kake kabbaran harama. Za ka haɗe yatsunka ne gaba ɗaya. Ba wara sa haka zaka yi ba kamar kana yi wa liman da kuwa ba. Ne liman yi maka. Ina fata an gane. So zaka kale su dukkanin yatsun suna kallon sama, tafin hannun kuma ya kalli alƙibla. To a bisa wannan hay'an komai na jikinka ya fuskanci alƙibla kenan. Jama'a an fahimta? Idan ka bari wani abu ya bauɗe, to ka fara bauɗar da ladan sallarka. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wasu suna yin sallah ba abin da suke tashi da shi sai lada ɗaya cikin goman sallar da za su samu. Wasu biyu, wasu uku, wasu rabin sallar suke samu, wasu kuma su samu goma da goma. Gonan gizo kenan ko? Sama ‘ya’ya, ƙasa ‘ya’ya. To kaga bai kamata ka tawaye sallarka ba. Da haka jama'a ka zo ka yi kabbara, Allahu Akbar. To hannayen za ka daidaita su ne da kunninka, daura da kunninka. Ko kuma ka sauko da su, ka daidaita su da kafaɗinka. Ɗayan haka shi ne abin da ya tabbata da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina fata an gane. Don haka kana ɗaga hannun kana yin kabbara, ko kuma sai bayan ka ɗaga hannun ka maida sannan za ka yi kabbara, ko kuma ka fara yin kabbaran kafin ka ɗaga hannun, duk wannan ya tabbatar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka jama'a mu kiyaye. Sai ka yi haka fa sannan ka yi kabbaran harama. To kaga masu shigowa masallaci a guje, Allahu Akbar, ya makale haka me yayi yanzu shi? Shi yasa wallahi mutane da yawa suna ganin suna sallah ne amma ba sallah suke yi ba. Dole sai mun inganta sallarmu jama'a. To kaga za ka iya yin wannan natsuwan idan da kai aka yi kabbaran harama ne. Ma'ana in ya zan kana cikin sau aka tada sallah. To amma wanda zai zo a guje ina zai yi wannan natsuwan? Shi yasa jama'a mu daure mu rinka zuwa sallah a kan lokaci. To ka yi wannan kabbara, an fahimta ko? Sannan ku kiyaye wasu za ka ga suna saka yatsa a kunnin su haka su wani haka Allahu Akbar. To wannan shiriri ta ne wallahi. Wani ma in ya zo sai ya murɗa hannun ya murɗa ya murɗa ya murɗa sai Allahu Akbar. Ina ba ta gani. Wani kuma kawai jefa hannun yake yi Allahu Akbar. Ko ba ku gani su ne jama'a? Duk wannan ba kabarin harama kai ba. Dukkan wannan ba kai kabara ba yadda ya zo a sunna. Don haka jama'a sai mu kiyaye mu gyara. To kaga wannan gyaran dole sai in Allah ya sa an koya maka. Yanzu wanda bai zo nan ba ana zuwa sallar ishan ne za ka zo ya yi irin wannan Allahu Akbar. Kuma ya shiga sallah. Ka gani? Allah ya kiyaye. To yaran ne yanzu sun daji ana karatun da sai su kawo mishi dariya. Sai kuma ya ce yara sun raina manya. A kai ne ka wulakanta kanka tsakani da Allah. To ka yi wannan kabbara. To yayin da ka tashi dawowa da hannun sai ka ɗora cikin hannunka na dama a kan doron bayan hannun hagu sai ka aza su duka a kan ƙirji. Wannan shi ne alwadu. Jama'a an gane? Ko kuma ka riƙe wuyan hannun hagu da hannunka na dama shi ma sai ka ɗora a kan ƙirji. Wannan shi ne alƙabdu. Duk wanda ka yi cikin biyu ɗin nan ya dace da sunna haka Annabi ya karanta. Ma'ana ko ka yi wadu ko ka yi ƙabdu.
to kaga anan ma wani haka zaka ga yayi wani ma kai haka ne ko mana aka aka shi ne wani ma wuyan shi haka zai saboda imani da Allah ko wani kuma kai zaka ga yayi haka ne to duk wannan jama'a ba fa karatun shi ba wallahi ba karatun shi dan haka in kai kai banza dole sai yadda Annabi yayi haka zaka yi kawai dan shi ne umarnin sallu kama ra'aytumuni usalli dan haka ka daura hannunka na dama akan nagu akan kirji to koda ka daura hannun na dama akan nagun wasu sai ga san aza akan tumbin su akwai kwa kaira fa din sallolin da mutane ke yi shi yasa kuma ka sani sallan nan fa shi za a fara bincikawa cikin aikin ka ranar tashi alkiyama idan ta yi kyau to shine ba za a binciki sauran aikin ka ba to ina sallan ka za ta yi kyau kana yi da kaga dama ina fata an gane wani ya daura akan cibi ina fata an fahimta to wani ma kawai saboda haduwa ma zubar da hannun zai yi ta layi haka alhamdulillah rabbil alamin arrahman arrahim bane na ma sallan gargajiya ne ko eh amma hannun suna sallan annabawa yake yi annabi ya ce da shi da sauran annabawan duk da suka gabace shi suna daura hannunsu na dama akan nagu akan kirji ina fata an gane dan haka wannan shine sifan da ya tabbata ga annabi sallallahu alaihi wa sallam to bayan ka gama natsuwa haka sai kai addu'an bude sallah shine abu na gaba addu'o'in suna nan da yawa mafi takaita shine kai alhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila ko ko kuma kai allahu akbar walhamdulillahi walhamdulillahi ko kai subhanaka allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jaduka wa la ilaha ghayr kai addu'an bude sallah kenan akwai su sigogi da dama to yanzu zaka fara karatun qur'ani a